kuma dai me in ma Patalwa ne shi nan da gidanmu ne. Amma mu zai ba za ka haƙura da irin Ba mu iya komai ba. Malam wai me ne ma ka don kushe ni? ba ga bidiyo na bane ka wuce wa Mun ba lakin ba to wayanka ne ko datan ka ne? Dole ne sai na ma lakin dole ne. to ƙara wuce bidiyo na baka lakin ba gani ba rinin wayo ba mutum da wayan shi da datan shi ka ce wai sai ya ma lakin sai rinin wa ba ma abin da ya iya ya zo na cika mutane gudu sai ka zo nan magana wala sai rinin wayan kike mun shi da Allah ba abin da ya iya wai ya ne wai kai ma yi ne wallahi ka ƙara wuce ko bidiyo ina ka to ba za a yi ba ka ƙara wuce bidiyo na baka lakin wallahi ba za a yi lakin din ba wai kari rinin wayo kai ka kama na kyale ka lakin to ba za a yi lakin ba ma iya comedy God have mercy upon us. abin da zai faru sai dai faru ba zan yi lakin ba rinin wayo to kuma dai me in ma Patalwa ne shi nan da gidanmu ne ka taɓa gani na ba a ga wannan mata ba wannan mata da ɗan goro ga wannan ɗaya rinin wa ni gaba ɗaya ma ya dame ni to ba za a yi lakin ɗin abokina ina tare da kai spiritually